Assalamu alaikum yan uwan musulmi da kiristan namu da dukkan mu. Assalamu alaikum. Akan wannan bayarwar da ya zo wajen mu a kasan dinyan nun gaba daya ba Najeriya kadai ba, kuma wajen wani wuri ma gara mu da wani wuri. Don haka Allah sa ina magana akan madadi na kungiyar namu na Arewa Community and Chief da Lagos State. Doka an kawo mu shi to mu bita mu tafi da daidai abinda Allah ya abinda shugabanninmu suka faɗa, daga shugaban ƙasar namu zuwa gwamnoninmu zuwa sarakunan namu, duk dokan da suka ba mu bita nan mu bita, kar mu je mu ce a'a ba haka bane. To kaga mu haka ba mu kyauta da kanmu ba, ba mu kyauta da ƙasar namu ba. Dokan mu Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, amma addu'a kar mu manta, sadaka kar mu manta, shine mai daga bala'i da wannan abubuwa kanmu. Don haka da Allah da annabi kowa ya sama abin da zai yi, zauna wurin abin da Allah ya aje shi, mu yi dokan ƙasar mu. Salamu alaikum. Abin da muka ji ko da sanin gwamnan Lagos ko ba sanin shi ba, abin da mun gani ana yawo dirika ɗaya na shinkafa, dirika ɗaya na gari, dirika ɗaya na wake, shi ke ana bi ana raba yara. Amma mu wanya da muke zaune a gidajenmu ba mu ga ko ruwan sha ma ba a taɓa kawo wurinmu ba. Abin da mun gani kenan da sanin gwamna da ba saninsa ba, Allah alam, don da shi ne gwamna namu na state. Don haka dalilin kenan ba mu san abin da ya gari, amma mun ji ana raba ko kobo ba wanda ya ga mini, ban ji ma sam ban ji ba, ba wanda ya buga cewa an ka bashi naira ɗaya bai mun ji ba. Hannina ne ma sakatare namu na Arewa Community namu na tambaye shi, mun buga telefon har min gaji ba maganan ji wani abu, shi wai har gaje ba wanda yake ko Hausawa da kuna nan da akwai manya ko ba manya, ba wanda ya bude baki ya gaya mu. Ga gwamnan Lagos bai taba makira ma da amma mu zauna mu mitin da shi, ba mu taba ji shi ba tukuna, ba mu taba ji shi ba tukuna, tun yawon mulkin nan ina kan mulkin sa bai taba kira mu ma mu zauna mu mitin da. Don haka bai kula da mu ma sam mu arewa dai, manyan mu da muna na arewa shi watakila bai san mu ba da ban sani ba, tun da rabbun mu da ganin shi kama mu yi zaɓe, da muka zaɓe har yanzu ba mu gan shi ba, bare kira mu ba wani abu. Amma matsalar na kuma ba da yanzu da muna cikin roƙon da nake da gwamna ya tabbatar duk mutumin da yake a garin sa na Lagos talakansa ne, ya kamata ya fita ne ya nema wani abu da ga mutane sun yi wa mutane yiwa suke ji a kasar nan, ba da wani ya karye ba zai ci lasha ba, in ba zai abin nan ba. Yanzu mutane suna ta cikin yiwa ba abin da yake abin nan bai same su ba, amma ya kamata Lagos na gwamnan Lagos su taimaka mutane. Kiran da nake har gaban kasa ma ina ji abin da yake faruwa, kudin da ya cire ya kawo ma mun ji, wanda mutane da suka bayar ma mun ji, amma har yanzu mu arewa mu zauna a nan gaskiya ba wanda a cikin mun da ya ga wani abu a taimako mutane. Amma mutane suna ta samun wahala a yiwa, ba yawo suke tai da yara da komi abin da suke ci babu. Da junan mu dai muna taimaka kanmu, amma daga gwamnati ne har yanzu ba mu ga komi ba. Amma muna roƙo a nan gabatin da har yanzu akwai kwanan ba misali ya kai da za mu tsaya ba, ya kamata su taimaka talakawa da na tsaya shi kenan. Salamu alaikum.